alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To chicken you kon Allah yauma mundao online muna live on wanga page guda da kuke duba na zukuwa tizakiri bin kafidu sa'annan muna live on CC TV a birnin Kumasi sa'annan Tijaniya online daga can Nigeria Allah ya samu ga mu wanka tare dan shi kai da kake kan wanga page baka enjoy program nan kai ka koma kan CC TV live ka sami musannan Tijaniya online daga Nigeria shi kuma an ka shiga online ka sami mu Allah ya samu ga mu wanka tare abinda muke so ne a share wanga program ya kai inda ya kamata Allah ya samu ga mu wanka tare ba da bacin lokaci ba kamar yadda muka gabatar wancan mako haka nan ma program ne yayi dadi sai lokaci ya mana hali sai ƴan uwa suka nemi a sake komowa a ci gaba da barnamiji kan batun maulana namu Sheikh Alhaji Ibrahim Nyass maulan mu da maulan ku da maulan kowa wannan shine cika makon waliyai na bakin da duniya baki daya a halin yanzu ba da bacin lokaci ba kuna kallo kan screen babban shehun nan namu shike online mai suna Sheikh Alhaji Malam Musa Atiya wanda aka fi sani da Al-Mufteena Allah ya samu ga mu wanka tare insha Allah wala tafaddal mashkura la ilaha illa allah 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 Jami'un shu'uni kalki min sha'i faylaki fa'ayni wa kalkali wa tirsi wa naklaki la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah bilami wa nismi kalkadamtu li zikri li zikri rasulil Allahi anu wa artaki la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah Allah kilami wa nismi karakadamtu li zikri rasulin Allahi anu wa artaki la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah Jalilun jamilun khulquhu zikru rabbihi bashirun nazirun rabbu sirki musaddaki la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah Allah khalilan yamu rabbi ala sadratul dila La ilaha illa Allah la ilaha illa Allah ala layta shiri kaifa hadi indahu fa inni lahu indi la adamu wathaki la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah Allah alaftu lahu bi zati inni uhibbuhu widada safiyan fa wa naji wa mawdiki la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah sayyidina Muhammad rasulullah alaihi salam No.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح وأغلق وخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره وجلاله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ما بعد ما يصدق ودياسو حق الله سبحانه وتعالى سركي وندا يساكي بامو فيكو سكين تصرفات سنسفي الله دقودان رد السلوطة سا نمو داو أقصى كان وندا موضوعي يوم يزان شيء لجينا من قنا إذا أبين لي شافي الشيخ مشايخ الإسلام الشيخ الحاج إبراهيم النس رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا به آمين. معلوم ما سوف أي سنة زنتي دسوكي هي مسمى بجوع قصو مريدان سو سنة وعلم أن معرفة الشيخ للمريد من الأمر المؤكد عند السادة الصوفية، لأنه أكبر داء إلى التعلق به لما ينشأ عنها من حصول المدد من الشيخ إلى المريد. ومن لم يعرف نسبة شيخه وهو دعي فيها على التحقيق. معلوم ما صوفا هي سنة نونة تيوا كم وانا عبارات دولني مريدي يسمو علينا شيوه السا سنة نصبا شيوه كهذا كتكون الأمر يوان ديكي أبين كرف فاوا أولين وعن نسوك زمان شوا قبلني نوانا حنيا نصوفا هي وتدنو سنة مريدي ديما شيوه شيني أبوان ديكي وفي جدما كرح زوا ga muridi ya samu kyakkyawan ta'alluki da shehunsa wata haka ne muridi ke samu wa'ansu madadi bakanin sa da shehunsa yusufa ya suka ce ana su karatu da nasu fahimta wa duk wanda bai san wane ne shehunsa ba ko zai zame a cikin harkan da yake korawa na dariqa ko na faida ya zame kamar shigege ne a cikin wannan hanya inji sufaye bisa kan wannan muna mamaki musulmi yana da awai shi musulmi amma yana damuwa da in za a yi magana wani wani cikin bayan Allah da Allah ya fifita su Allah ya kawo alkhairi ya ba su kamar Sheikh Al-Islam مولمو الشيخ الحاج إبراهيم النياس رضي الله تعالى عنه وأرداه عنا به آمين. شيخ إبراهيم نشيدا شيخ الشيخ تجاني إذا متم مسلمي آدلي يقول إني إذا أي مقرأ الديني أو أن اللوكتي سواء كان أسكين تفركسو كوبا كسكين تفركسو وأنا أبني وليك أهم شيء في الإسلام والمسلمين. إذا كان وانا أنت بايا مي مغانا كان زوا شيهو بايا مي مغانا أكان كان ني شيهو يو الإسلام أرموك زوا لوك شين لأكا هيفيشي لبا تن دايما نيسن وموك مغانا كان زوا هو السا يسونا السيدة الحاجة عائشة جنكا شيني واندا متانمونا سنغال سوكي تشيري إتا مام أستو جنكا
wannan baiwar Allah ita ce baban uwar mahaifiyar Shehu ta haifi Shehu a cikin garin Daiba lokacin da Alhaji Abdullah yake cikin garin Daiba bayan an haifi Shehu a cikin Daiba daga baya Allah ya kaddari tasowarsa shi Alhaji Abdullah ya shigo cikin kasan kaulaha da izinin abubuwan da suka faru da shi Alhaji Abdullah lokacin da nasara sun ka dame shi kwarai yayi kaura daga Senegal ya koma Gambia da zama daga Gambia ya samu muhide ya samu jama'a ana amsan dariƙa sai ya kai fagen yana bukatan ƙari cikin izinin da aka bashi ya taso daga Gambia ya shigo cikin kasan Senegal ya zo wurin wani bawan Allah ana ce shi Sheikh Ibrahim Walfawa na ce da shi sirrin kirbin malamin da ke gwada karatu a karkashin itaciyar kaɗe. Shi wannan bawan Allah shi ne ya yi ma Alhaji Abdullahi ishara kuma wannan lokaci ba wanda zai baka izini sahihi na ɗariƙan tijjaniya sai ka kai kanka Fas. Alhaji Abdullahi ya tafi Fas daga Fas ne. Suka ba shi labari kamar kuma ɗan uwanka daga Senegal yana yawan zano mana takarda ko yana neman ƙari a kan izininsa. Babban malami ne a daga cikin garin Nyoro. Alhaji Abdullahi ya ce ɗan uwana ne ya anso izinin wannan bawan Allah ya kawo ya ba shi. Shi wannan bawan Allah shi ne dalilin da ya sa baki manya da gwamna da ke ikon karkarun kaulaha. Kamar mu ce DC ko kuma mu ce gwamnan unguwa karkara shi ne dalilin Alhaji Abdullahi ya taso daga Daiba don a ci amfaninsa. Alhaji Abdullahi ya taso ya zo cikin garin kaulaha aka ba shi wuri inda ya shata ya ci ya gina gidansa aka samu wannan unguwa suna Nyass. Ana kiran wannan unguwa suna Nyass bi ma'ana wanga unguwan masu kirari Nyass ne. Wannan unguwa mai suna Nyass ana Alhaji Abdullahi ya zauna a nan ne. Alhaji Abdullahi mai ba da karatu ne yana ba almajirai karatu kamar yadda na faɗi wancan karo ya ilmantar da almajirai kwarai. Alhaji Abdullahi ya yi mu'amala da Sheikh Ahmad Bukari Nyank a lokacin da shi kuma Alhaji Abdullahi ya isa gwarzo a cikin addini sai shi Sheikh Alhaji Ahmad Bukari Nyank sai ya ɗauko ɗansa mai suna Ma'abdu Nyank ya sa hannu Alhaji Abdullahi Ma'abdu Nyank da su Mahmud Job da sauran dai wasu manya ne duka suna daga cikin almajiran Alhaji Abdullahi Nyass. Alhaji Abdullahi abin Shehu labari ya shiga duniya lokacin ana da labari wanda zai zama shine kamilul asri wanda zai zama shine Sheikhul Islami ko wanda zai zama shine sahibul faida ko sahibul waqti kamar yadda Shehu Tijjani ya ba da labari a cikin littafin Jawahirul Ma'ani. Shehu Tijjani ya ce tati faidatun ala ashabi والناس في غاية ما يكونون عليه من الضيق والشدة وستأتي الفائدة حتى يدخل الناس في طريقتنا هذا وفي طريقتنا هذه أفواجا أفواجا. التجاري ياي بعد الأبار تي وصاحب الفائدة يازو صاحب الفائدة إن يازو za a ga ana shiga ɗariƙa jama'a jama'a. To mutane bayan Allah sufaye sun sa ido da tafakkuri da tunane da ɗan neman gane inda wannan sahibul faida zai bayyana. Alhaji Abdullahi Nyass a lokacin da sunan shi ya fita shi ne walidin Shehu ya ilmantar da almajirai sun zama gwaraza a cikin addini har suna ta'alifat da abin da duk ya shafi sha'anin addini.
sai labarin sa ya shiga duniya to akwai wani babban wali ya'yan Sheikh Muhammad Al-Hafiz mutanen Murtaniya ne akwai dan sa shahararre wanda aka ce shi Sayyidi Baddu ibn Sidi shi Sayyidi Baddu shine wanda ya jama'anta ko ya harhada kasidan gana maulidi da muke karantawa na min qabli hadibta fi zilal wa fi mustawda'i haisu yukhsafu alwaraq shi wannan ma Allah suna labarin bayyana sahibul faida duk wanda suka ji sunan shi sai su aika suna neman gane ko shine wa an idan ne kam shine sahibul faida din to haka dai har aka zo aka yi wani shahararren wali da aka kira shi Sheikh Alhaji Abdullahi Shingidi su dukkansu mutanen waɗannan karkara ne duk suna kawo ziyara a cikin ƙasan Kaulaha wani Alhaji Abdullah suna neman gane lokacin lalle kam sahibul faida ya bayyana to a lokacin da muke makaranta muna karatu malaminmu wanda ke karantar da mu a Dawawinu City a cikin ayyamu Ramadan shine shehinmu Sheikh Alhaji Muhammad Nazir Nyass dan Sheikh da yake karantar da mu Dawawinu City yana kawo mana waɗansu hikayu ko waɗansu kissoshi waɗanda sun ka shafi Sheikh a lokacin da aka haife shi Sheikh Muhammad Nazir ke gaya mana mutanen Murtaniya a lokacin da Sheikh ya shuhura Sheikh Alhaji Abdullah ya shuhura sai suka fidda mutum ya hau abin hawansa daga Murtaniya don lokacin mota bai ize ba ya hau abin hawansa daga Murtaniya ya shigo ƙasar Senegal yana tambayan labari har ya shigo cikin Kaulaha ya zo Kaulaha wurin Alhaji Abdullah bako tare da risala daga manyan malaman Murtaniya sun ka zana takarda suka aike shi wannan takarda da shine in sun samu suna da labari wanda zai ba su cikakken jawabi kan wannan takarda ko kan wannan matsala babu shakka wannan shine sahibul faida Sheikh Muhammad Nazir na gaya mana yace bakon da ya kawo takarda ya ba Alhaji Abdullahi risala Alhaji Abdullahi bude takarda ya duwa shega an zana elif ya tambayi bakon da ya kawo takarda wannan elif shine risala yace eh shine risala abinda aka aike ka shi kenan yace eh to she bako yace ma Alhaji Abdullahi ina da matsala don na tarar ya tarar da Alhaji Abdullahi almajirai sun cika gaban shi ana karatu daga cikin masu karatu akwai yan masu karanta alfiyatu ibnu malik akwai masu karanta alfiyatu ibnu mu'ti akwai masu karanta shu'ara akwai masu karanta maqamatul hariri waɗanda suka masu karatun wurin fuskan fiqhu su ne kuma waɗanda ke karanta mukhtasarul khalil to duk dai an cika ga Alhaji Abdullah ana karatu to mutumin ga da yazo bayan ya ba da takarda ya kalli almajirai ya ji daɗi shi balarabe ne murtani ya ji daɗi sai ya sake ma Alhaji Abdullah wani matsala wannan matsalan Sheikh Muhammad Nazir ke ba mu labari matsalan da ya jefa ma Alhaji Abdullah ba a samu wanda ya jawabin wannan matsalan ba shi Sheikh Ibrahim a lokacin Sheikh Ibrahim yana matashi shi Sheikh Muhammad Nazir ya gaya mana zancen ga Shehu na matashin shi bai kai shekara goma ba a wannan lokaci shi lokacin matsalan da ya tambayi Alhaji Abdullah shi wanga bako sai ya ce ma Alhaji Abdullah na tarar da ku kuna karatu na yi murna amma da na samu amin jawabin wani matsala na kamin a yi jawabin matsalan da ke cikin takarda jawabin da ke cikin matsalan shine so nake a kawo mini wata jumla
wanda ta nade fi'ili da fa'ili da maf'ulun bihi amma dukkan su fi kalimatin wahida Allah Abdullahi ya tambaye shi me kace sai nanata me kace nanata Allah Abdullahi sai shurun sai yayi tafakkuri cikin karatuttukan shi yana neman wannan fi'ilin bai samu sai saki almajirai na kun ji matsalan bako yana neman fi'ili da fa'ili da maf'ul bihi fi kalimatin wahida abin da ya gagara dai a takaice Musa Allah Abdullahi yake akwai wilaya tare da shi sai ce ah to ku shiga gida mu a kirawo min Ibrahim lokacin shehu yana tare da mam astu mahaifiyarsa yana tanyonta hidima na wanke kayan walidinsa ya shiga yana taimaka mata cikin wannan hidima kuma yanda Sheikh Malam Musah Atiya ya ba mu labari Musa aka manzo ya zo da gudu ya ce Ibrahim amma babanka na kiranka ya fito ya zo tarar da Alhaji Abdullahi ya ce mishi bako nai ya zo da takarda da matsala amma cikin takarda an zara alif ban gane abin da yake nufi ba na biyu ya kawo matsala zatin kanshi ko yana neman bashi a kawo mai wani fi'ili da fa'ili da maf'ulun bihi amma a cikin kalma daya duk dai da ni da almajirai duka abin ya shige mana duhu amma kai ne ka tasa da karatu kana mu'amala da larabawa da sauransu ko kai ka ba mu jawabi to a yanda Sheikh Nazir ya gaya mana wai lokacin da Alhaji Abdullahi ya ce a kirawo shehu daru ya tashi wurin gaddama ya tashi wurin an yi rigingimu da yawa saboda lamarin da mutane da kuma lamarin harkan family affairs suna gunagunin cewa abin da ya gagari waɗanda ke karatu wanda shi da bai karatu abin da ya gagari manya ga waɗanda ke rike da manya-manya littattafai na waɗanda suka sauke tafsiri su da yawa na waɗanda suka karanta alfiyatu ibnu malik masu alfiyatu ibnu mu'ti da sauransu wanga matsala ya gagare su za a je a kirawo yaron karami wannan shi bai zama ma makaranta shi karatuttukan da ake duka bai yi bai da zo ne to gunaguni dai ya yawa gudan sai Alhaji Abdullahi ya ce ku yi hakuri ai kowa da irin baiwansa a kira shi in bai iya jawabi ba ai shikenan in ya jawabi kuma ai shikenan amma ba daidai bane yadda na ku shawara yake ne shaka kirawo shehu na kirawo shehu ya shigo filin karatu ya zo ya tabda inda mahaifinsa yake zauna dabda mahaifinsa kamar yadda ya saba shi ke da sha Alhaji Abdullahi ya gaya masa Alhaji Abdullahi ya gaya masa sakon bako ko zai ce mashi Alhaji Abdullahi a jira ni wani lokaci kaɗan na zuwa shehu ya tashi da gudu ya koma wurin mam astu ya je yana neman ta bashi wa'ansu ƙananan kuɗi ya ce mai za ka yi da shi ya ce ba ko baba ya yi ina so in faranta mishi rai ka kawo wasu 'yan ƙananan kuɗi ta bashi shi kenan ya ɗauki wanga kuɗin ya je shiga kanti sai dai sai wani abin da muke ce masa warga shi warga ganye ne na shayi al'adanmu nan su mutanen Senegal shi wannan ganyen shayin nan idan yana ɗanyensa ba a dafa shi ba tukuna suna ce da shi warga to amma idan aka dafa shi sai su sake mai suna to mu ne nan mu ko da yana cikin ko daga gona yake ma cikin shago ba ko daga gona yake shi sunan shi guda ne shi kenan da Shehu Ibrahim Nyass yana matashin shi a shi kudin ya je kanti ya je sai wannan ganyen shayi ta da ya je ya nemi furno shi ne abin dafa wuta ya hura wuta ya zuba ganyen a cikin abin da muka cewa barrada butan dafa shayi
ya zuba ya sa ruwa ya dafa ya kare sannan ya juye a cikin glass sai ya riko shi yana zuwa da ladabi da tawadu'i da girmamawa yazo ya duka wurin baban shi ga almajirai ga jama'a yazo ya ce baba ga jawabin bakon nan abinda yake so ki ga a bashi shehu zai na gaya mana yes a lokacin da Alhaji Abdullahi ya a shi glass a tayi wannan shayi sai yana kallon bako bako bai jira wani abu ba bako maza-maza yake mika hannu yana Allah Allah ya anshi glass hannun Alhaji Abdullahi da bako ya anshi glass ne ya sha sai ya hamdala sai ya ajiye glass kasa Alhaji Abdullahi na kallon shehu yaro matashi yana kallon bako sai ya kasa sai tambaye shi ya ce akai Ibrahim ya bako ya zo da mas'ala na ilimi ana neman shi a cikin littafi na ka gudu ka ce ina zaton zaka je ka dauko jawabin ne cikin wani littafi ka nuna mana shehu ka kawo mana shayi me zaka nufi da shayi ka zo ka mana ga bako kuma ya shi shayi ko ma ka je ka anso ka kawo mana jawabi sai ce baba ai jawabin ke nan shayi ne sai Allah ya fulaye ya ce me yasa ka fadi haka to nan ne shehu ya wa Allah ya fulaye mahaifinsa jawabin cewa wannan shayi a al'adar larabawa idan aka dafa shi ya nuna suna sa mai sunan ataya su samu haka suka kira su larabawa ataya sai ya walwale ma Alhaji Abdullahi ya ce to fi'ili da fa'ili da mafulin bihi ya tabbata cikin wannan kalma da na janga shi ne ata ya zama fi'ilu madi mabniyu ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab da ma shi ka'idarsa kai wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu huwa waliya'u anan damirun fi mahalli maf'ulin bihi mansub yes to shi sun haɗu kenan ataya fi'ili da fa'ili da maf'ulin bihi yes to wannan jawabin ya faranta ma Alhaji Abdullahi yes da sauran almajirai to daga nan ne gira da hasada da abubuwa ya fara samun shehu daga nan gida to haka dai lamarin shehu ya fara tashi Alhaji Abdullahi ya ce to ka yi jawabi ka yi bayani mun ji to ga matsalan da ya kawo to shi shehu bai ga matsalan ba sai da aka fito da shi cikin takarda ya ce menene aka ce ya zo da takarda amma an rubuta alif kawai ba mu gane ba to nan ne shehu ke gaya wa Alhaji Abdullahi ya ce hazar rajulu innama yas'alu an wahdani latir rabbi faqat qul lahu anna allaha tajalla fi hadratil jabruti kaza wa fi hadratil nasut har zuwa karshe ne Alhaji Abdullahi shehu ke gaya masa matsalan bakon ga ai ba elifin da ka gani ne yana son wai kai mai bayani yadda tajalliyatin ubangiji yake ubangiji ya yi tajalli cikin hadara kaza baya tajalli cikin hadara mai suna kaza su hadratul lahuti hadratul malakuti nasuti da jabaruti da sauransu yayi mai bayani sannan yayi mai bayani da wa'ansu ma'lumatul diniya dai a lokacin yana dan samari to haka dai shehu ya tasa a cikin lamarinsa a nan gidan Alhaji Abdullahi tare da mahaifiyar shi shehu masoyi ne uwarsa tana su mahaifiyar shi na son shi kwarai haka kuma shehu Abdullahi mahaifinsa na son shi kwarai saboda bayan ga karatu da Allah ya bashi kuma mahimmanci ne akwai shi da himma kwarai da kuma tawadu'i da girmama iyaye shi da cikin haka Alhaji Abdullahi ya rage wasu shekaru kaɗan Alhaji Abdullahi ya bar duniya sai Alhaji Abdullahi wani babban waliyi ana ce da shi Sheikh Alhaji Abdullahi Ashingidi mutumin wani gari ne da ake ce mai Shingida wannan bawa Allah wai ya yi ruya ya ga wani taularu mai haske yana bin taularun na ina za shi
to Larry Yazoo Fatu at King Senegal at Kumanigan. To Shadi Subai Allah Zamabi Samish Waki. To say a tash in I have a chair which a high issue will get out Elijah Bula. To either get Elijah Bula has can they keep Bukata and Benin. Say big Dunchy Tarida Wanga the Tijova. To say a coro mash Elijah Bula if I kill him. Yarn get out of Sora and Majore. To Ala Kill Hakade. A lokacin da aka kira Shehu da Sheikh Abdullahi Shingidi yake Shehu sai yana ce ma Alhaji Abdullahi wannan danka ne yace eh yace to wannan ina ne dakin shi yace ai kai babban mutum ne ya kamata a sauke ka wuri mai daraja sai yace a'a to lokacin Shehu dakin shi daki ne da an kai mai rufin da ciyawa Sheikh Abdullahi Shingidi ya zauna cikin wannan ɗakin ta da Shehu tun fira arziki kwarai yana tabbatar wa Shehu lalle shine sahibul faida bayan wucewansa jima bane Sheikh Abdullahi baban Shehu Allah ya mashi Alhaji Abdullahi Rasuwa to haka dai lamarin Shehu Ibrahim ya tashi shikenan gabanin Alhaji Abdullahi Rasu sha'aninka da lamarin gida sai wasu hasada da wa'ansu ghira yana ta gudana tsakanin mutanen gida da Shehu guda Shehu to har suka bari Alhaji Abdullahi shawara domin Shehu koro lokacin in yana gida larabawan da ke karkaran Nyoro wa'anda ke Funjun wa'anda ke Dakar wa'anda ke Kafrin larabawa dai to din suna jin dadin zuwa Kaula suna jin daɗin zuwa gidan Alhaji Abdullahi Nyass suna kuma jin daɗin mu'amala da Shehu a lokacin shine yaro matashi a cikin gidan yana da larabci fusa suna jin daɗin fira da shi to sai kasada da kiyayya ya gudana tsakanin yan uwa to gaba da labarin cewa ya kamata a daga shi a kai shi a bari ya koma kosi gona zaman shi nan cikin gari shi ya kawo ake ta kawo mai jiki haka kan dalilin da Alhaji Abdullahi ya mashi magana to Shehu komawan shi kosi sai zama mai babban falala kwarai shi Shehul Islam to shi kenan Allah ya taimake Shehu mutanen kosi sun ka bukaci Shehu ya musu tafsirin Qur'ani to Shehu ya musu uzuri shi bai da izinin yin tafsiri sai dai in suna son haka sai dai ya koma gida ya nemo izini to ya zo gida wurin babban yayin shi ya nemi a bashi izini ya yi tafsiri to da ya nemi a bashi izini ya tafsiri suka hana shi ba a bashi izinin tafsiri ya roƙa to yana so in ba za a bashi izini ba a bashi littafin tafsirin da za baba ke amfani da shi wanda ya daddaure waɗansu kalmomi da walfi in ya so ya yi amfani da shi saboda mutane na sun kyautata min zato in ji Shehu kuma mutanen ƙauye ne kuma in ba a yi musu yadda suke so ba zai kyau ba sannan a ƙasar nan ai ba babanmu kaɗai ne malami ba amma sun ga kamar abinda suke son nan gidanmu ne za a same shi da suka gwada ma babban yayan ya ce mishi ba za a baka izinin tafsiri ba za a baka littafin to shi kenan sai gaba ɗaya wilaya ta Shehu Ibrahim sai ya tashi shi kenan nan ne Shehu ke cewa idan ba za ku ba ni izini na in yi tafsiri ba to zan karɓo izini daga hadarin sayyidul mursalin al-mustafa muhammadin sallallahu alaihi wasallam Shehu sai ya koma kosi da wanga irin jazaba to koma washi kosi ko da ya fara tafsiri shi tafsiri ya zama babban magana kuma a cikin ƙasar Senegal domin ana zuwa sauraren karatun tafsirin Shehu amma da niyya biyu ana zuwa ne a ji ko ya iya
a zo a bada labari to in an zo sai me zuwa ya ji labari sai karatun ya shige shi malam in kwana ɗaya je shi yayi kwanaki sannan ma ya koma gida to sai labari ya zo ai yaron nan tafsirin shi fa ba dama ya kai mutuka to har aka samu wanda yake ce ma babban yayan irin tafsirin da yaron nan ke yi a kosi mu mun ji tafsirin baba dewa amma ba mu same irin wannan karatu a bakin Sheikh Ibrahim ba lokacin Sheikh Ibrahim yana matasin shi mutanen mu na larabawan da ke tattasowa daga garuruka kamar yadda na faɗi da farko yanzu sun zo kaula suna buƙatar su ga shehu sai ba su samu ganin shehu ba to sai aka ce da su ai wanda kuke neman nan yanzu ya koma ƙauye ya koma daji kuma me za ku je wurin shi me za ku je ku samu wurin shi me yake da shi yaro ne ƙanƙani waɗansu maganganu ne na suka to shi ne sai sun kai wani baitoci suna cewa ajaban duna ko si kaifa julusi wa fu'adi wa man uhibbu bi kosi inna bi kosi law daraita wa aha izzatul mulki lir malikir ra'isi wai ajaban duna kosi mamaki idan ba za mu je kosi wurin shehu ba kaifa julusi ta yaya za mu iya mu zauna nan mu ji daɗi wa fu'adi alhalin zuciya na inji mai waka wa fu'adi alhalin shi wawi a cikin ka'ida akwai wawul isti'nafi akwai wawul hal akwai wawul kasab shi wannan wawi ana ce da shi wawul hal shine wa fu'adi ay wa halu fu'adi kasancewan halin zuciya na wa man uhibbu yana nan rataye da wanda nake so because wanda ke nan cikin garin kosi sai ma waƙin ke cewa inna because law daraita wa'aha ya kai mai hana ni kan tafi kosi ku sani a ƙasan kosi inda ka san abinda Allah ya ajiye wurin nan inda kun kiyaye darajar abinda Allah ya ajiye wurin nan fahimta mu akwai izzatul mulki akwai buwayan nan na sarki mai iko Allah ne ke da iko yake da buwaya yayi dabarin shi yanda ya ga dama lil maliki al raisi inji wannan sha'iri to Allah ya kula shehu Ibrahim ya yi karatu mai daɗin gaske aka ji daɗi amma saboda ladabinsa da tawadu'in shi da girmamawan manya to da idi ya kai sai suka nema yanda kai mana tafsirin nan da ka tsaya ka ba mu sallar idi sai ya ce a'a abu biyu na yi ɗaya dai ba zan yi ba na yi muku tafsiri da izinin annabi sallallahu alaihi wasallam amma sallar idi ku yi haƙuri zan koma gida can masallacin babana can za mu je mu yi idi duk wanda ya san kuma ya yarda da ni yana so na ya yarda da Allah to ya bi ni mu haɗu mu duka mu taka mu je can gida can yasan mu je can mu yi idi bayan yayanni na shi kenan aka tashi tare da almajirai mutanen kosi shehu Allah ya mai wani irin siffa shehu Allah ya mai zati shehu Allah ya mai zati gashi da tsayi gashi da iya ado sannan gashi da kwarjini gashi da murya gashi da baja ya kamo hanya daga kosi da shi da jama'a shehu yana tafiya tsayin abu biyu ne inda duk yake in ba ƙur'ani ba zikiri in ba yana ƙur'ani ba to zikiri ne a zaman shi kosi kowane lokaci goron baban shi in ya wayi gari ƙur'ani ne in ba ya sauke ƙur'ani ba don hafizi ne bai da kwanciyar hankali to haka kuma zikiri da aka taso daga kosi za a zo kaula wurin gidan baban a yi sallar idi a lokacin a nan gidan baban na ake sallar idi na ake juma'a na ake idi to sai shehu yana gaba yana jan irin zikirin nan da irin karesu yana la ilaha
illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah ana ansa mishi jama'a ana tafiya yana sukuwa yana sake kafafuwa shehu in ya daga kafa ya ajiye kai da kai bayan shi gudu zaka bi shi yana tafiya ne amma ana bin shi ne da gudu yana sake kafa yana tafiya tsakanin kosi zuwa gida da kafa aka taka aka shigo kaulaha to ashe karatu da yana tafsirin nan da labaran shi da ya shiga duniya musamman kasa ya kara fusatar da wayansu da da yanzu an yi meeting shigana shehu ya shigo cikin gida ya shiga ɗakin mahaifiyarsa almajirai suna waje ana zikiri yana jiran lokaci ya kai in ya so a fito a yi sallar Eid to kamin lokaci ya yi sallar Eid ne waƙi'an abin da ya kawo sababi ya rubuta saliman wasallar gawani ya faru to aka yi tashin hankali kwarai wanda yake ba daɗi hatta su iyayen namu malumman namu shehan namu suna hana ma kawo irin wa'inga labarai saboda lamari ne na gida wanda ba daɗi Allah kuma ya kiyaye to shi kenan shehu ya kama hanya dalilin tashin shi daga kaulaha kenan ya kama hanya zuwa inda yau ya zama gidansa ya sa ma wannan wuri suna Madina ya kamo hanya ya zo tsakanin nan kaula bi ma'ana gidan uban da inda yake garin shi a yau akwai wani wuri da aka ce da shi Madinan Mamba nan ne ya zo na aka danya da zango ana duban wa'inda aka jijjimma ciyo cikin wannan rihasa rigingimu wa'inda aka jijjimma ciyo da wa'inda kuma rauni ya same su da sauransu to nan ne da waridin kasidan gana saliman wasallar gawani shehu ya kama da yake shehu da'iman shi da marin shi karatu ne da'iman na marin shi wa'insu kyauta ne ko in ce maka ilhamat ilhami ne daga Allah zuwa gare shi sannan shehu na marin shi dukkansa karama ne shi ko da wani lokaci cikin karama yake ina mamaki wa'insu sukan ce wai ai faɗin karaman waliyi don ya yi wani hukunci cikin karama wai ba daidai ba ne a yi maganar karaman waliyi na ce a to ai wannan karamin karatu ne rashin ba ka san ma'anar karama ba karamin karatu ne domin malamai masu ilimi sun yi bayani kan fuska biyu sun ce annabawa suke da wani abin da aka ce da shi mu'jiza waliyai suke da wani abu da ake ce da shi karama shi mu'jiza da karama wa'insu abubuwa ne wa'inda usulinsu daga Allah ne suka ce al-mu'jizatu abinda aka ce wa mu'jiza wai amrun khariqun lil'ada yuzhiruhu Allah tabaraka wa ta'ala ala 'abdin min ibadihi mu'jizatan lahu wal karamatu امر خارق للعاده يظهره الله تعالى على عبد من عباده اكراما له wannan tabbace ki a cikin addini a ce waliyi na da wani karama yayi wani abu karama wannan tabbace da shi ake gane wa'ansu zababbun bayin Allah a cikin talikai sannan ai akwai littafi ma da ake cewa shi jami'u karamatil awliya ka duba kaga karamomin waliyai daban-daban ba yanda ba duk abinda kuma kaga ya gudu yana tafiya na sha'anin karamomin waliyai nuna isar ubangiji Allah ya isa ne cikin bayi ya zaɓi wani ya yi wani abun da wani bai iya yi shehu ya yi saliman wasallar gawani saliman wasallar gawani wata zikirar agani وَرَبِّ بَيْدِ الْكِسَانِ وَاسْلَمَاتُ مَا
Mazaku jilli jilli hara arajuni min makani duna zambi ghaira anni hubbuta fi janani Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah atike mun ga kasida har wayo kaji shehu na cewa rubba sinwin kalli jabali wanani wara bai har zuwa karshe na yana cewa lam yanalu ma aradu kad madaza wa kafani Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah cikin baitotin saboda kurewar lokaci kaji shaura ce ubba sinwi dewa akwai dan uwa tsotson mu daya Zaria daya ya kawo mu duniya tsotson mu daya kuntu arju waslahu abinda ya dame ni ina son Musa da zumunta tsakanin mu mu kaunaci juna mu yi zumunci mu duka asalin mu wuri daya muka fito amma a ƙarshe jafani ce mishi min jafai Allah ya kiyaye amin sannan shehu na cewa mazaku jildi sun kece mini fata na jihar sun kece min fata na kurukuru bi ma'ana kece min fata ai sun jin min ciyo jihar wannan abin da suka min na jin min ciyo sun yi shi kirikiri kowa ya gani wiranan akwai wani mutum walfe ne an buga shi har idon gana shi ya fita ya zalzalo kan kundukukinsa yana tallabe da shi haka amma yana bin shehu yana bin shehu har aka zo wannan wurin murinan bamban nan to da ga ya mashehu kaman ga bawan Allah ga gajin ciyo da aka bai cewa yawa aka kamo shi aka kawo shi gaban shi ya kama idon ya dora ya bari ya kwanta rere ya dora yana ta addu'a yana tawassulat tsakanin shi da annabi sallallahu ta ga ya ma Allah yana ga ya ma Allah batun annabi to Allah ya yi ikonsa wannan bawan Allah a ƙarshen rayuwarsa ya warke ya samu lafiya kwarai har ma ba'adin mu wa'ansu sun je sun zirce shi in ga zirce shi sai ya ce maka shi irin da aka jin mishi ciyon nan in ya like wanda ba taban ba ya fi gani da wanda aka taban fiye da ma wanda ba taba saboda addu'an da shehu ya masa yes sannan shi shehu kansa akwai wani da ya jefe shi da wani jifa har ya mai illa a wurin hakurinsa sannan akwai dan shehu daya khalifa Allah ya kara masa karama lahira al-sheikh al-haji ahmad dam duka wannan lokaci ne wayan gari gingimun duka ya faru ko da yake iyayen mu na madina ba su son ana ambata wayan ga labarai don abu ne kazamai da ba dadi amma ya riga ya faru duka cewa ya hada ba ya gama yake cewa wannan jin ciyo da aka yi mini duna zambin ba nuna da wani laifi da ke tsakani ban ci mutuncin wani ba ban zagi wani ba ban baci wani ba ban yi wani abin da yake na batanci tsakani na da ƴan uwa ba ghaira anni shede ni laifi na ne hubbu daha ina nuna ni masoyin daha masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan soyayyar fi janani ya tabbata a cikin zuciyar ganawa to hadde karshe shehu na ce lam yanalu ma aradu duk abinda makiya da masharranta suka nemi ya cika da ni lam yanalu duk ba su samu ba kad madaza kad hakika za ai zalika al'amr wannan lamarin wanda yake ya abkun ya faru nan lalle mada to yau ya wuce an manta ya wuce amma ina gode ma Allah wa kafani wanda yake maga isana har gobe wanda yake yake yayi mini ya shiga raina ya zama ni komin shi ya ishe ni
shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai wa kafani mahabbatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam ko wa kafani rasulullah bi nafsihi ko ka ce ya ce soyayyan annabi ni ya ishe ni in ba ku so na annabi da Allah ya sa min son shi ni ya ishe ni ko ku a ya ishe ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama yana tare da ni ko wannan kurum ya ishe ni to haka dai shehu ya rubuta wannan littafi wannan kasida mai babban tarihi wanda yana cikin barnamijin maulidi har gobe ana karantawa a kaula to haka dai shehu ya komo to shehu ya shigo cikin wannan daji sai ya sa mu wannan wuri madinatul jadidi fi maskani qutb al-faridi al-madinatul jadid fi maskani qutb al-farid yace wannan sabuwar madina ce wanda ga al-qutb al-farid zai zama maskan inda zai zama mazaunin sa gidan shi to da haka wannan suna da kiran ga in ka fidda shi a cikin alƙalami ya gwada maka date shigowar shehu a cikin wannan daji ya zo ya shata ya yanka daji farko abin da shehu yayi a cikin wannan daji shine ya bude zawiya ba ta gida ake ba ka bude zawiya ana salawatul khams ana wazifa ana karatu haka kawo abin da za a to haka dai al'amarin sahibul faida a cikin wannan gari a madina yau wanda yau in ka tafi ga gare sai ka ji tsoron Allah cikin lamarin shehu karamatin da shehu ya nuna a cikin wannan kasa shehu Islam cikin haka wancan zama mu yi maganan tasowarsa tafiyar shi aikin haji ya je haji anan ya sadu da sarkin Kano na wannan lokaci ina so yi magana ne akan dalilin da mu Afrika nan muka rabonta da shehu to bayan wanga duka waki an duka ya faffaru shikenan sai shehu ya cika alƙawarin da ke tsakanin sarki Alhaji Abdullahi shi sarkin Kano na wannan lokaci shi sarkin Kano yanda aka ba mu labari a kaula wai babansa na kan sarauta Abdullahi Bayero kenan babansa na kan sarauta she ya zauna ya shiga khalwa ko ya shiga zikiri yana roƙon Allah Allah ya bashi abu uku kamin ya mutu na farko Allah ina roƙonka baba ba ni kadai ya haifi ba muna da yawa amma Allah ka sa wata rai in ba baba in za a nada sarautan Kano Allah ka sa ni Abdullahi Bayero za a zabe ni in zama sarkin Kano na biyu yawa sarakuna da suka wuce wa'ansu ba kan sarauta suka yi haji ba amma ina roƙonka Allah bayan ka yi ni sarkin Kano Ubangiji ka yi mini baiwa na cikin wannan hali ina sarauta kuma in je aikin haji in je in ziyarci Ka'aba in ziyarci raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan na uku ina murada labari annabi ya bada labari bayan shekara 100 Allah na turo da wani wali wanda yake shine sahibul zalikal waqt wanda zai riki wannan lokaci to muna labari sahibul waqt ko sahibul faida ya bayyana na roke ka Allah kai min katarin in na tafi aikin hajjin in sadu da shi to shi wannan sayyidi Abdullahi Bayero kwana a tashi shi Allah ya bada sa'a iko shi ko shi sarauta da ya sarauta shi kuma ya zo Makka to ya zo Makka ya yi dawafi ya kare ya je Madina a Madina a gaban raudan annabi sallallahu alaihi wasallam anan ne sai Alhaji Abdullahi Bayero sai ya ga wani mutum ga wani mutum gaban raudan annabi ga wani mutum nan da zati ga wani mutum nan da tsayi ga wani mutum nan bai da wanda ya kamata shi a cikin wanga a gaban raudan sannan abubuwan da ke fita bakin shi a gaban raudan annabi kana jin kaman
kasan yana rawa yana jin wayansu garai a bakin wanga bawan Allah to shi Alhaji Abdullahi Bayero sai jazaba ya kama shi gaba ɗaya shi aka ji yana cewa la shakka huwa la shakka huwa to sai fada kunnin shehu shehu ya waiwaya ko shi ga sarkin Kano yana mika mishi hannu su gaisa shi ke da shehu na ce ma shi Abdullahi Bayero jaddadtu laka tariqata tijaniyata waj'altuka khalifatan fiha na maka tajdidin tariqan tijaniya bayan kuma na yi ka khalifa a cikin wannan tariqa shikenan suka yi mu'amalatan hasana to Abdullahi Bayero shi ya roki shehu ya kokari ya kawo ziyara Najeriya to shehu Ibrahim Nyass mutum ne mai cika alƙawari bayan an kare aikin haji ya koma gida kuwa shigewan wayansu shekaru kadan ya kauli ya zo don an ce shehu ya bar yayi niyyar tafiya makka yana da shekara 33 tsohuwar shi tace ya dakata shede ya isa a 35 sannan izini ya fito daga bakin mahaifiyarsa inji wayansu malum mannamu to in haka din ne bayan ya je makka ya dawo da shekara 5 kaga ya samu shekaru 40 to sannan ya tashi da niyyar zai cika alƙawarin abin da ke tsakanin shi da sarkin Kano sai ya tashi daga Senegal ya zo Gambia ya sauka hannun wani aminin baban shi shine Sheikh Umar Fai baban Sheikh Kabir Fai lafiya daga ina yace mai na fito daga gida ne lafiya kasan ga yace a zani Najeriya kuma zan cikin Najeriya zani wani gari ana ce da shi Kano to sarkin nan malamin ga bai taba jin sunan Kano ba sai Kano ina ne Kano to a takaice ne kuma taso suka zo airport dan jirgi aka ce ba jirgin da zai shigo cikin wannan karkaran Najeriya da sauransu to sai dai Alhaji Umar Fai sai ya ce ma shehu kaji sai kai hakuri mu koma gida shehu ya ce ka dakata tukunna kai hakuri mu jira tukunna to nan malamin mu ke ce da mu wa abinda shehu ke fadi daga baya da yake koro ma wa'anda ya dawo suka aka yi tarbo alhazai da sauransu ya ce mu ba mu fita gida sai mun samu izini daga hadratu maulana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haka tun da na zo na tafi kuwa to shehu na airport gaba ɗaya shi aka ji rigimgimu ga jirgi ina ya fito ya zo ya sauka yaya ce pilot ya ce a za shi Congo ne da kayan yaƙi to amma yana sama ne ce jirgin na wayansu yana jin wasu noise wayansu ƙara bai kwanta mishi ba dalili kenan ya ce ya sauka yi transit nan ya check a shekara mai shehu ne da aka kare a bai bincike ya tudduba bai ga wani ciwo bai ga komi ba to sai shehu ya gaya ma Alhaji Umar Fai ya yi ma masu aikin airport magana a gaya ma matukin jirgin nan a takaice wannan mutumin shine dalilin shehu ya shigo na ƙasar Najeriya amma sai matukin jirgin ya ce su za su Congo ne ba za su Najeriya amma in yana son mu taimake shi mu ɗauke shi mu kai shi wani ƙasa sunan ƙasan Gold Coast a lokacin akwai babban garin shi ne Accra mu sauke shi Accra sai ce ya yarda shi ne aka shigo da shehu farkon shigowarsa Accra kenan ya sauka daga nan ne daɗa ya wasala tafiyarsa har zuwa saduwar shi da sarkin Kano zama kuma ya albarka shi da sarkin Kano suka yi abun arziki ta da sarkin Kano kwarai saboda albarkar sarkin Kano ne daɗa duk West African da ko wani African da gaba ɗaya haka samu shehu Islam radiyallahu ta'ala anhu shehu ya ziyarci Kano ya yi mu'amala da malumman Kano da sarakuna yadda ya kamata to ya sake komawa ne ya zo 1947 to 47 nan ne ya biyo jirgin ruwa ya shigo ta kuradin da na yi magana cikin
wancan lokaci yana ce anzalani rabbun ila taquradi fawqa alhawa'i wahiban muradi baldatu kufrin qad atani fiha bushran binaili kulli khairin fiha har yake yana cewa ma baina ankara ila taquradi ma ballagatkum da'watul lilhadi jau ya shigo cikin garin taquradi lokacin taquradi da sakandi kasa daya ne ya sauko bakin ruwa ta da turawa suna su bushe biji dadin abin ba shine yake ce baldatu kufrin me ya kawo ni kasan ga kasan kafirai don lokacin shi ba gada yake bukata lokacin ana ce magana Gold Coast shi Kano yake bukata to da ya shiga masaukin da aka sauke shi gidan wani malami wannan cikin a lokacin sekandi da takuradi duka hade suke in an ce takuradi shi ne sekandi in an ce sekandi shi ne takuradi to amma a yanzu haka wannan gida cikin sekandi yake ba cikin takuradi da muka ce da ta bayar Allah da Shehu Abdulduj ya sani Muhammad Rakiya diyar baban mu Shehu Abubakar Chota ita ce as-sayyidatu Fatiha mun je tace tana bukatan ta ga wa'annan athar to mun je a cikin garin Sakandin har yanzu akwai wannan gida har yanzu akwai wannan daki to Shehu na shiga cikin wannan daki shikenan Allah ya mai baiwan ganin bushara cewa kasan nan mutaran zaka samu alkhairi bi ma'ana duka za su zama almajiranka to Shehu ya to koma wanda ya Najeriya nan shine je da kashful albas aka raba malumman Kano to malumman Kano da suka samu kashful albas so karanta ha shikenan sai suka tabbatar lalle sahibul faida da ake ne ake magana nan lalle kam shine wannan to kaga sirrin da ya kawo mutanen mu Kanawa sun ka runtuma suka tashi so kwashi kansu da kansu su dukkansu suka je kaulaha a wurin Shehu suna hidima a cikin kaulaha suna hidima a gonan Shehu dai ba suna neman albarka da falala a wurin Shehu manyan malumman Najeriya musamman mutanen mu na Kano kasancewa lokacin da haka malamin da ya karantar da mu Allah ya ji kansa wani aminin malamin mu ne Sheikh Muhammad Dantani wannan ce da shi malam Bill Hulani ne yana gaya mana ya lokacin da Shehu ya bayyana su mutanen karkarar Sokoto ne ba Hulatani ne yayi hijira ya ce ya gaya mu almajiran shi a tunda alheri ya bayyana ba sama ya taso daga Najeriya ya zo kaulaha da kafa suka zo saboda neman tabarrukin wannan babban wali sahibul faida Sheikh Alhaji Muhammad Bello wani malibin Kulani ne da sauransu Allah ya saka da alkhairi Allah ya ba mu albarkansu to wa'annan su ne shi yasa kake jin Shehu yana a cikin kasa'ide shi yana yaba Kano kwarai har yana rucewa ya roki Allah in zai tashi lahira in tashi alkiyama Allah ya tayar da shi tsakankanin Kanawa kuma yana cewa Kano asimatul faida Kano ita ce birnin nan ta faida tunda shi ne sahibul faida sannan mutanen Kano sun yi mu'amala mai kyau kwarai kamar su Sheikh Mahmudu Salga Mudu Salga da Alhaji Isa Karabiu mai baban shi Alhaji Rabiu ba Alhaji Isa kamar mahaifin shi Alhaji Rabiu da Malam Usman Al-Kalansawi da Malam Tijjani suna nan ne manyan malumman da yana nan cikin duk yarere ya kasidu duka ya fafade su wayannan dukkansu Shehu ya same su gaggan malumma ne ya same su sun karanta funun suna da kamar su Mala Saidi Al-Hasan Al-Kafangi kamar malamin gadema Ishiriniya sharhi malamin da Shehu Ibrahim
Sheikh Gibrima na wanda ke da zama kaman kasar Barno ne ko so Sheikh Gibrima da Sheikh Abubakar Atiku wanda yayi ma Sheikh Tijani kasidan fara fara bismillah ne Sheikh Abubakar Atiku ai duk gakkan malum mali sun narke cikin karatu sun kware cikin karatu sun san komai shi Malam Musah Atiya yana cewa tijani ka kama hannunmu ka kai ga rasulu manzonmu ya tashi ya je ya cece mu wurin Allahu maulamu shadidul qadir rahmani wa'annan gaggan malumma shehu ya same su da karatunsu sun kware kware sannan da malamin gare wallafi kasida na batun zikiri yana gwada darajar zikiri na kasida ya shige min yana batun zikiri ne wanda da nan muna karanta shi muna yara Allah la ilaha illa Allah fazukurni ubangiji ya fada azkurukum in kuna zikiri Allah ku sani Allah ne ya fada dukkan ku ni yana zikiri tafiyar doki idan ka kula ma'anan sa yana cikin zikiri to dukkan su malum Allah suna da kasidu na larabci suna da kasidu na Hausa kuma masu tafiya kan ka'ida suna tafiya da ilimi na arut suna tafiya da sanin kawafi in ka san waƙe ka san abin da ake cewa kafiya ka san hashu ka san sadrul bait da hashu da kuma ajzul bait duka wa'annan ilimi ne amma kan waƙe kawai to shi wannan ilimi na arut bai aiki kan larabci kawai ko na Hausa za ka yi waƙe dole ka yi amfani da ilimin arut to shehu ya same su dukkan su sun kware a cikin wa'annan ilimayya shi yasa ya ji dadin mu'amala da su kware mutanen mu na Kano daga cikin su kamar shi Alhaji Sheikh Gibrima wanda yayi An-Nawafikhul Idriya sharhin nan na 20 ya shehu ya same shi rikakken malami ne mutafannin sannan yana da lugha yana da kuma ahadisul rasul ingantattu kwararre ne to duk wa'annan gagga hatta shehin dana yake rikan dariƙan kadiriyya dukkan su shehu ya same su malumma ne amma dukkan su sun sallama ma shehu Ibrahim sun sallama shehu Ibrahim shine shehunsu shehu Ibrahim kai suna ce shaykhuna wa ustazuna wa sayyiduna wa wasilatuna ila rabbina maulana sahibul faidati shaykhul islami wa sa'adatul anami har haka da suke taba kirari su mutanen mu na Kano malam hasan kafanga al kafangiyu da sauran su ne to lokacin su shehu abubakar shehu dairu usman bauchi wannan mahaifinsa yana cikin gaggan malumman da sun kasallama mu shehu ina jin shi kaman ma yawan kai kawo da ya kaula amma ba lafiya bane saboda neman albarkar shehu to su shehu Dairu Usman Bauchi a lokacin su suna gaban shehu kaman diya ne khadimai ya sun dauki kansu duka sun ba shehu akwai sa'o'in su a cikin kasar Najeriya wa'anda suke sa'o'in su ne kamar su babanmu Shehu Sani Awal da sauransu amma su kamar su Malam Yahuza Zaria wanda yayi littafin gana na zuwan shehu da yayi cikin kasar Kaduna to da sauran da manyan malumman Zariyan nan dukkan su sallama mu shehu dukkan su kuma Allah ya sa cikin da a hankali wata rana dunna kawo labarin kamar yadda aka karantar da mu daga Senegal wa'annan duka gaggan malumma ne suka sallama mu sahibul faida kamar lalle shine shehun su Allah ya ba mu albarkan su kuma Allah ya ba mu albarkan shehu
Allah ya sa mu ci amfanin su abinda suka zo mana da shi kuma Allah ya mana yanda ya cancance mu da mu albarka shi wuce jami'a da yanda ta'ala to ina saurare dan uwa to alhamdulillah alhamdulillah kamar yanda muka fadi muku na'am sosai na tafiya check now La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Fakuna mutayyama Halifa gharami bin Nabi muhayyama Allah la ilaha illallah La ilaha illallah Abitu bilaylitim Bisaran mushidan Lizikrillazi qatab Bada'an wa Sama Allah la ilaha illallah la ilaha illallah usajilu fihi wurka layli wa jirati niyamun wa jafni kalmazani bi magrama la ilaha illallah la ilaha illallah ونزم در اللفظ في ذكر واسفه وعسم بواسف البدر در منزما لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد مفتاح الفتوحة سيدي وخاتم سلك رسلك من مقدما لا اله الا الله لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله والحمد لله فلله الحمد مكاتي بازا اي وانغا بروجرام اتوكاكي بموسامو اللؤلؤ انن daga cikin abiyat nan na shehu wannan muka saba ji daga bakin wannan babban shehun nan namu guda-guda wannan zai kora mu daga cikin abiyatun nan na maulan nan namu sahibul faida alhaji ibrahim nyass radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabihi amin a halin yanzu idan mun gama wannan zamu kawo karshen program ran za ku sake samu mu za ku sami mu kan wani maudu'i daban Allah ya samu gamuwan ka tare insha Allah to alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin ngode ma Allah bisa kan wannan maudu'in da aka kuka sake dawowa da farko naji madaha ya karanta wasu baitoci kamin mu fara program naji ya karanta jami'u shu'unil khalqi min sha'ani failaki فعيني وكلكالي وترسي ولقلكي كلامي والنفسي قد خدمت لذكره بذكر رسول الله أعلو وأرتكي ونن شيني حرف القاف نا ونن ديواني wani diwaninsa harful kafi wani diwaninsa kuma harful jim abinda yasa suka ce suka yi haka wani nashi yana farawa da harafin farkon nan na jami'u jami'u ya zama harful jim to na wani diwanin kuma yana sunansa harful kaf saboda kowane baiti in je kulle yana kullewa da kaf wannan baiti na shehu kore yanda naji yaron ya ja
yau na magana ne kan annabi sallallahu alaihi wasallam inda ce jami'ul khalqi jami'u shu'unil khalqi yace jami'u duk a tattara jami'u a tattara dukkan shu'unil khalqi a tattara lamarurrukan halittan Allah kaf wangana da kaza daga cikin abun da Allah ya ba mishi shehu yace haƙiƙanin wannan lamari da ke tare da mai shi din nan min sha'ani daga sha'ani ne ko lamari ne na failaki wani mutum ne da yake failak balarabin yace haza failakun mutumin da ya kai matuka a cikin fasahatul kalami ya kai matuka a cikin fasaha shi suka ce ba failak ya da fasaha ko yana son ya kira kurma ko ya kira makaho ko ya kira wani dai wanda yake da rauni cikin gabobinsa zuwa ga addinin musulunci to saboda kwarewar shi da gudu mai shi je karba wannan kira zuwa ga addini kamar yadda Allah ya yi masa baiwan irin wani sabanin wani bai iya yi ma wani abu in ba ta wasu dan magana ba to shine shehu ke cewa dukkan sha'anurrukan halitta kaf ya samu usuli ne daga lamari na failaki wannan wanda yake da cikakken fasaha shine shugaban halitta annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai shehu ya ce don haka fa'aini kaga idanun ganawa ainu luga wasu suka ce aini wa ainihina gaba daya na ni amma malaman masu tafsiri suka ce aini tunda ya kawo kalkali tunda ya ce kalkali to aini idanun ganawa wa kalkali da kirjina shine zuciyana wa irsi da takaddun da nake amfani da su wa laqlaqi da halshen ganawa kilami alqalamin da nake dauka ina rubuta yabon annabi da su wa nafsi da taddawan da nake tsomawa ina rubutu da su ina rubutu da wannan taddawan to wa'annan gabobi wa'annan ababa duk gaba ɗayan su kad haƙiƙan na dukufar da su zamanwa na su taimake ni khadamtu in gabatar da su cikin hidima da zikirihi zuwa ga ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace bi zikri rasulillahi mu da yawan bi zikri ai bi kasratin zikri da yawan ambaton manzon Allah a cikin rayuwar mu yawan ambaton manzon Allah a alu da shi ne muke samun daukaka tsakanin talikai daukaka tsakanin bayin Allah daukaka tsakanin halittan Allah shi ne a'alu ina samun daukaka tsakanin halittan Allah kaf saboda yawan ambaton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa artaki sannan ina samun daukaka a cikin hadaran ubangiji kullum ina samun taraki cikin hadaran ubangiji ba komi ke bani wannan taraki ba saboda yawaita yabon shugaban halitta annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan sai ya ce jalilu ai shi annabi huwa shi jalilun wani mutum ne wanda yake mai girma a wurin Allah yana da girma a wurin bayin Allah sannan annabi jamilun manzo Allah kyakkyawan mutum ne yana da kyau a ganin idanu yana da kyau a wurin jin labaransa yana da kyau a wurin halittar da Allah ya yi mishi kamar yadda Qur'ani ya ce khulquhu wato ɗabi'an annabi gaba ɗaya shi ne zikirin rabbihi yabon Allah subhanahu wa ta'ala
mai dakin sa nan Aisha ta kalli annabi wata rana ta ji dadi ta yi mai wasu baituka guda biyu tana ce mai wa ajmalu minka lam tarakattu aini wa akmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u tace mutun da yake mafi kyakkyawan halitta kamanka aini ido na nina na Aisha lam tara ido ga ba taba ganin kyakkyawan mutun kaman kai annabi Muhammadu ba sallallahu wa akmalu minka mutun kuma da yake ya cika ta ko ina kai ka cika ko inanka daidai kake annisa'u matan duniya duka lam talid ba su haihu da wanda yake ya cika da koman sa kaman kai mai gidan ganawa ba injina na Aisha tace khuliqta kai dai an halice ka mubarra'an an halice ka ka kubuta min kulli aibin daga dukkan wani aibi ba kai da wani wurin da yake ya rage ka ka annaka injina na Aisha tace kai dai kaman dai kai khuliqta da za a halice ka an halice ka ne kamar ta sha'u kamar yanda kake so to shehu ke cewa annabi Allah jamilun mai kyawu ne kuma khulquhu halayyan ma'aiki sune zikirin rabbihi yabon rabbihi ubangijin nasa wato yawan zikirin Allah kamar yadda muka karanta cikin kissan shi da yake yi a lokacin shi bashirun annabi mai yawan ba da labarin murna ne mai yawan ba da labarin farin ciki ne nazirun annabi mai yawan yin gargadi ne yana bashirun yema wanda ke da imani labarin Allah yema wanda ke da imani labarin batun Allah da lamarin Allah yanda Allah yake saboda imani ya kara karuwa mu'mini ya kara samun rahama wurin Allah sannan nazirun wanda yake kuma ba musulmi ba ba mu'mini ba ma'aiki ya mai kawa ya mai gargadi abu kaza da kake yi fa ba kyau abinda kake yi nan fa akwai wuta lahira fa akwai azaban kabari akwai azaba kaza wa'annan su duk guda biyun ga bashirun da nazirun duka kaya ne ko kuma maratib ne ko darajoji ne ko ayyuka ne da ke tare da shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan shehu ya ce annabi rabbu sirkin annabi bawan Allah ne ma'aboci gaskiya shi ma'aboci gaskiya ne rabbu anan ba ubangiji ba ma'aboci kamar yadda mularabe je ce rabbul baiti in an ce rabbul baiti ba ubangijin gida ba a'a sahibul baiti mai gida ko a ce rabbud dari ko rabbul manzili mai gida kenan to rabbu sirkin nan bi ma'ana sahibu sirkin annabi ma'abocin gaskiya ne musaddaqin annabi kuma abin gaskatawa ne mai gaskiya ne kuma kowa ya zauna da annabi ya gaskata annabi wannan shehu ya ce khalilayya shi ya hazzafa ya unida ya ce khalilayya ayya khalilayya khalilayya wannan munada ya ku badadai na guda biyu murabi kushuda da ni bi ma'ana ku tafi da ni ala hadrati ku kai ni can hadaran athira wani mutumin da yake da suna da yawa sunan annabi Muhammad sunansa athina ba Muhammad kadai bane athina ismun min asma'ir rasul sallallahu alaihi wasallam narbawa na fadi cikin kaida cikin ko kafrawi ne suna cewa wai kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma kaga mutum na da suna daban-daban da yawa to yana nuna daraja na wanda ke da wannan sunan saboda shi athina ɗaya ne daga cikin sunayen na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka kai ni hadaran annabi uqaddi in je in samu umbiya lubana til fuadi bukatun wannan zuciyan nawa shehu yace zuciyarsa sai siffata zuciya al-mumazzaqi zuciya wanda yake abin kekkece ta an kekkece zuciyar nawa ta hanyar da ba na so irin maganan su waliyai da'ima ana tawadu'i ana ladabi a cikin hadaran ubangiji alayla tashiri
sai shehu yace ala laita shi'iri wannan ala laita shi'iri malamin mu na sanar da mu cikin karatun da babu ni city kaidin larabci ne balarabe ce ala laita shi'iri ma'anan shi kaito ala kafar kakaji laita shi'iri kaiton sanina ko kaiton jin da nake yi wa kaina na shi'iru kaiton sa ina jin wani abu ashe abin nan kuskure ne to wannan abin ne nake ce mai laita kaito da wannan irin abin da nake ji to fassara shi kenan a lugha na lugar larabci amma malamin mu na diwani ya ce abin da shehu ke nufi na ala laita shi'iri dukkan sa wai yana cewa ni dai ban sani ba zan yi wani zance amma ban sani ba wani zance zan yi kaifa ahadiyya innahu zan yi zance kaga ahadu har wayo ahadu alkawali ne ahadu alkawali ne Allah ke cewa wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula in kun yi alkawali ku cika alkawali abin tambaya ne to amma ahadu a diwanin shehu ba alkawali bane matsayi ne shehu ya ce alalai da shi'iri zan yi wani zance amma ni ban sani ba kaifa ahadiyya indahu ko yaya matsayi na yake a wurin annabi muhammad zani wurin annabi amma ni ban sani ba yaya matsayi na yake a wurin sa to amma fa inna har wa yau inna wannan malumman nahwu suna ce da shi harfu taukidin wa nasbin yansibu al-isma wa yarfa'u al-khabara inna malumman qa'ida wa shi inna in yazo ya tarar da suna ya tarar da mubtada da khabar to mubtada yana daukan damma khabar na daukan damma so saboda shine abokin rakiyarsa to amma idan ka kawo inna sai ya sake ma mubtadan nan wasali sai ya bashi wasali sama saboda zuwan inna misali ka ce muhammadun adilun mubtada da khabar muhammad wannan adili ne muhammadun ya dauki damma adilun ya dauki damma to amma ka kawo inna sai wasalin muhammad ya sake sai ka ce inna muhammadan sai ka ce adilun me yasa ya zama muhammadan saboda inna harfu taukidin wa nasbi yana karfafa zance ne kuma ya sake ma abin da ke kusa da shi wasali sama kuma yana sa ma mubtada nasaba kamar yadda na faɗi dazu yansibul isma wa yarfa'ul khabar amma khabar sai bashi haka to wannan inna shine ka'ida irin haka a cikin nahwu amma su malumman balaga su inna a wurin su ba harfu taukidin wa nasbin bane a'a su malumman balaga su inda yana daga cikin huruful kasami yanda ka san ana rantsewa da Allah a ce wallahi ko tallahi ko billahi to haka kuma su malumman balaga inna wurin su rantsuwa ake yi da shi saboda shi malumman diwani sun ce anan fa inna lahu indi in ka dauki fassarar innahu wai fa inna ka sani harfu taukidin ke ka sani indi a wurina ni shehu lahu annabi yana da la'ahada yana da wani irin matsayi muwathaqin cikakken matsayi kuwa amintacce inji wa'ansu masu fassarar diwanin shehu wa'anda suke fassara shi akan lugha amma malamin mu yace a'a inna wannan harafi ne na rantsuwa fa inna lahu nan shehu yana rantsewa da Allah ne yana cewa fa inna na rantse muku da zatin Allah lahu annabi yana da indi wani abu indi a gurina la'ahada yana rantse da Allah annabi na da wani irin matsayi muwathaqin anan muwathaqin ba na aminci ba muwathaqin na karfafa la'ahada muwathaqin ai yana da wani irin matsayi wanda yake mai karfin gaske a gurina to inji malumman diwani wasu haka suka sharanta mana to inda zaka san kamar lalle wa'anda suka tafi kan inna nan
rantsuwa ne domin shi baitotin waƙe mafi yawanci in kana bi da kyau ka ga wani lokaci baitin da ka ja na farko baitin da ke bin shi shike maka sharhin abin da ka ja shike gaya maka abin da ka ja wanda ya wuce nan to shi je maka sharhin sa to shi yasa inda suka ce inna wannan rantsuwa ne in ka je baitin da ke bi sai ka ji ya ce halaftu lahu na rantse lahu na rantse ma annabi na mishi rantsuwa me nace mishi bizati na rantse ma annabi nace mai na rantse mai da zatin Allah inni ni dinnan ni Ibrahim yes na rantse ma annabi da Allah da zatin Allah ni uhibbuhu ni ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaya ma annabi gani kofar gidanka ya rasulullah ina gaya maka na rantse da zatin Allah ina son ka annabi Muhammad widadan ina son ka wani irin soyayya shi yasa yayi shi nakira widadan safiyya wani irin soyayya tsarkakke ne nake nunawa nake gudanarwa tsakani na da kai ya rasulullah sai shi fa hawa nahji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine nahji shine tafarki na wato duk inda zan bi duka to ni wannan wurin da nabin ba kowa nake ke wurin ma kowa ne ne ba kowa ne hanyar ba rasulullahi ne shike kan wannan hanya shi nake bi kamar yanda zaka same shi wani wuri yana cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman falmasiru ba'idi yana nuna cewa in dai annabi na same shi khairun nasi sara yana tafiya in na samu ma'aiki na tafiya ni sirtu a lokacin zan tafi wara'ahu a bayansa inda annabi ya taka kafa yake bi nan nake bi ran da kuma tafiya ya kare to ban daga kafa tafiya ya kare kenan to shi yasa wanda suka tafi kan rantsuwa kuma yanda nayi bayani sun tafi kan haka sannan ya fa innaka mihrabul wujudi ya rasulullah kaina mihrab abinda ake cewa mihrab shine inda limami ke tsayawa a cikin masallaci ma musu tsaya bayan sa to yayi wani abu ne wanda malumman balaga suna da wani abu ake cewa shi isti'ara suna da isti'ara suna da wani tashbihi ko tashbihat da suke kamanta wasu abubuwa da kuma su aro wani abu su kamanta to su kawo shi a cikin waƙe to anan wai shehu ya aro mihrab inda liman ke tsayawa ne amma abin da yake nufi mihrab ai kai ne leader kai ne jagora kai ne shugaban alwujudi samammu ko samuwa ko sa a samu abu kowane irin abin da duk aka samu a bisa kan doron kasa kai ne wanda yake jagoran wannan abin na san ka da haka wa wajhuha kai ne kuma huskan wannan abin ko kuma kai ne ainihin zatin wannan abin ko ko a'a duk wani abin da ke tasarrufi a bisa kan doron kasa na gane ka kai ne ba wani bane kai ne da kai ne abin yake samun yin tasarrufi don kai ne ainihin wajhu e kai ne ainihin zatin nan na halittar Allah anan wasu masu sharhin diwani sun ce wajhu anan wai yana nufi da sura na halittar dan adam da yake ya dauki suna na Muhammad mimun yana matsayin kai ha karami yana matsayin hannu sannan ciki yana matsayin mimun dalu yana matsayin kafafuwa wa'annan sune wajhu a wurin wa'an su malumma masu diwani to abinda yake nufi dai manzo Allah kai ne shugaban komai da komai kuma innaka na gane cewa kai ne babul wasli kai ne kofan saduwa lil mutahaqqiqi da duk wanda ke neman haqa'iqu duk wanda ke neman ya zama dan haqiqa ya narke cikin Allah ya allantu da Allah cikin Allah da Allah
to she ya sadu da kai ne ta kai ne yake samun sadu a cikin Allah kai ne duk wanda ke neman ya zama ɗaya daga cikin al-mutahaqqiq to kai ne babul wasli kai ne kofa na wannan saduwa da hanyar da bawa zai samu ya sadu da Allah Allah ya kara mashi karama har da zuwa dai zan tutukan da yake jarumin mu shi wannan da wawinu city shehu ya fara rubuta wayansu a course ya rubuta wayansu a lokacin yana cikin anfuwani umrihi domin mutane na fadin kamar wai ruhul adab shine farkon littafin shehu eh shine farkon wanda aka jam'anta wuri daya amma a cikin diwani akwai baitoti da shehu yayi bi annabi da yawa malamin mu na ga ya mana uritu bi khairil khalqi khaira mara'in nafashakka wal aswa wa kullu mira'in wa'annan shehu ya rubuta shi da karkaran shekara 89 zuwa 10 da sauran su ne yasa kake ji ya ce fa in qulta hal zal wurdu naju muhammadin aqulu na'am wurdi ilayhi safa'i har zuwa karshe sai yana ce wa ahli zamani kulluhum fada raqiya siwa man qada na haji asira hawai Allah ya ba mu albarkan shehu to na ji yau kuma dan zamu yi aya wannan ba da hakuri aji wani abu kaman bai tafiya daidai yau malam komai ya je ne alhamdulillah ana nace shin na ne eh to ala kulli halin muna yi majunan mu barka da wannan wata na Rajab kamar yadda na faɗi da farko ba Rajab kadai aka haifi shehu ba shehu kadai aka haifa ciki ba to cikin kwanakin nan mun yi nasarar wayansu rayuka musamman a nan Madinatu Sheikh wannan shekara an karshe sai da ya fatu barbadi ya shehu aka rasi kuma Sheikh Tijani Khalifa sannan cikin haka abin ya zai kai ka Sayyida Maryam Maryam Nyass ya zo zuwa ga Sayyida Baraka da sauransu ne mace da ga shi nata yana ta zuwa har zuwa rana wata yau to duka muna tawassuli da albarkar shehu kusa Allah gafarta musu wayanda suka tsulahir Allah kara musu karama mu kuma da muka sauraron bayan su dole Allah ya kyauta karshen mu Allah kara musu karama barkatun rabba ta kabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka antat tawwabur rahim subhanaka rabbana wa bihamdika rabbana izzati amma yasifun salamun alal mursalin to muna ta'aziyya dan uwan mu kanina Sheikh Alhaji Ali Talamul Faida da muka rashe shi tsakanin wayannan kwanuka tsakanin shekarun jiya Allah ya kaddare shi ma ta hanyar tafiyarsa kenan wanda kuma ina ma mutane ta'aziyya da kuma tunasar da mutane shi wannan Sayyidi Ali ba shine farkon wanda aka kashe cikin addini ba an kashe mutane da dama a cikin addini kabila da habila sun kashe ɗaya ya kashe dan uwansa duka ya zo a cikin alqur'ani sannan a cikin haka annabi Yahya annabi Zakariya har zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai na Umar yana cikin masallaci sai wani Abu Lulu Al-Fayruzi ya shigo ya soki sai na Umar ya kashe shi atake sai na Umar wannan kisa ya zama sababiyar ta rasuwar sai na Umar sai na Usman dan Affan ya ba da sallar asuba ya shigo gida yana karatun Qur'ani da shi ya rubuta da kansa yana da Qur'ani sunanta Nuskhatul Uthmaniyya to hafizini yana tilawan Qur'ani tsakar gida in tawaye suka diro hadda suka diro mai ya tashi ya shiga daki ya kimsa yana shiga sai ya ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi na ce da shi Usmanu na ga abinda makiya za su maka
kuma kana azumin ta dauki kana so in dauke ka in rigima ya kare in komo da kai aw kuma kai hakuri da kaddaran Allah an kashe ka ka zo kai bude baki da ma'ul kausara sai da Usman ya ce mai Rasulullah Allahu akbar tunda ka bar duniya duniya ba dadi to ganin annabi ya sai na Usman dadi ya dawo aka kashe shi sai na Usman dan Affan kashe shi aka yi sai na Hassan shi ma haka aka rudi mai dakin sa ta kashe shi sai na Husaini dan uwansa an gayyace shi a Kufa aka yi wani yaki na gida da gida da ba dadi cikin haka aka kashe shi to haka dai haka dai haka dai har yau in Allah ya jarabci dan uwan mu da wanga irin kaddara to sai mu roki Allah kuma mu yi ma juna jaje mu ma juna mu hakuri yayi mutuwa mutuwa da shahada kamar yadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya nuna sannan su wanda suka yi wannan barnan sai su jira abinda Ubangiji ya ce man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha to wanda ya kashe mu'mini da gangan shi gidan da zai je a mai sakamako da shi lahira shine gidan jahannama Allah kiyaye shi muna ta'aziyya ma rashi da muka yi na Sayyidi Ali kalamul faida Allah kara mishi karama ya Allah tanja a cikin lahira kuma Allah ya hada shi da wa'inda nakira sunan su ga duka baki daya sannan cikin haka kuma yau muka yi babban rashi na limamin busangawan wannan gari ana ce da shi Sheikh Alhaji Zakariya Musa shi ma ɗaya ne daga cikin manya-manyan wannan garin namu bako yanzu haka ana cikin zaman ta mutuwar shi shi ma da amma shi na shi rasuwan ko da ka shi ma jinya ya yi lokaci ne ya kai dukkansu Allah jikansu Allah musu rama Allah kara musu karama muna addu'a shehu ma Sheikh Alhaji Mamun Antani bin Ahmad Allah kara mishi karama lahira Allah kara yadda da shi da sauran shehannan mu baki daya ubangiji Allah ya saka mu waɗanda suke shi wannan bashiri Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya kara musu imdadi cikin wannan aiki ya kara musu arziki da haske da daraja da daukaka kuma Allah ya musu tuci da gidan aljanna da farman darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya yawaita mana ire-iren su cikin musulunci ya mana su da yawa a cikin dariqa da kuma cikin faida kuma duk mafi masu azin kuma su kuma Allah ya taimake kowa inda kowa ke muhadara Allah ya taimake shi amma ina da nasiha zuwa ga dukkan mai wa'azi in zaka yi kai saboda Allah man zaka yi kai don Allah in zaka fadi magana kuma ka fadi maganar gaskiya ba sharri ba zagi ba ƙarya kai tsakaninka da Allah to Allah ya sa haka alfarman darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kuma wasu hosti mara nan shine dan mu malam zurkuwa da wa'anda ke taimaka masa su malam basiru da su malam mahi da wali da sauransu dai kuma Allah ya saka musu da alkhairi ofisin da ke tafiyar da wanga aiki Allah ya saka musu da alkhairi sauran duk wani gaishe-gaishe da za a gaisa da malumma da sarakuna da sauransu na ba shi dan mu kuma kanin mu malam zurguwa Muhammad ne sunan shi asalin shi Muhammad ne Muhammad Zulquwati ya isa da jinsuwa duwa da duwa inda suka kamata to Allah ya saka da alkhairi ga wa'anda ke online suna tare da mu nan guda page mu local page na ni kaina ga wa'anda kuma suka join mu on CCTV sannan muna gaida gaisuwa musamman zuwa ga dan uwa Malam Marwan shi ya sifiye head wanga program yana kira na kowane lokaci ya zamu yi mu shirya har ya sa aka samu aka shirya sannan ba mu mantawa da Sheikh Malam Mudassir Sirri Zati ya daga cikin wa'anda su ma suka assasa wanga program tun jiya yana share shi online Allah ya saka mai da alkhairi Allah ya sa mu gamuwan katari sannan Alhaji Ahmad Tijani dan Sali wannan shine sarkin samari na zangon mu bako baki daya dalilin ma program din shi insha Allah muka samu wanga haske wannan shike sponsor on Baku FM har yasa ya kai muka samu kan wanga dandali mai albarka na CCTV muka kawo muku program live sannan muna nan
muna cikin aiki kan yanda zamu kawo muku program na azumi yanda zai kasance duka insha Allah akwai official page na babban shehu nan namu wanda ya mana muhadara yanzu nan wannan za a launch idan ya fito za ku ga wannan page online zamu share komai nashi ya zo kan wannan line mu namu ne mu share Allah ya samu ga mu wanka tare insha Allah ma na sai cika da Allah saka alkhairi amin Allah saka alkhairi Allah saka alkhairi abinda muka karanta Allah duka Allah ya sa kan mizani kamar yanda ka karanta dan uwa wancan karo na manta mu ambace shi ya kira ni ya tambaye ni ni mala Abdullah kunna kuke ce ma desert lion na'am na'am ya ce wai na follow program kwai na'am mala Abdullah desert lion wancan mako kuma dan uwa mala Abdullah shi ma mala Abdullah yau ma mun yi magana mala Abdullah Allah ba mu shi dan tani na'am duka Allah saka da sauran kannena gaba daya Sheikh Muhammad Nazir Nyass Naibi da Sheikh Tijani Khalifa Sarkin Musalkin Faida wa sauran kannena Sheikh Muhammad al-Awwal Ustaz sauran su ne na'am muna isar da sakon gaisuwa da addu'a zuwa gare su duka gabaki daya sannan muna isar da gaisuwa da addu'a zuwa ga kungiyar mu na Zaim TV Zaim TV wanda su katibu sirri host da sauran yaran mu da ke can kuma su da Accra duka muna muku addu'a a cigaba da aiki Allah ya saka muku Allah ya kara taimako da khairi waye muku da ke kasashen waje ko ina dukkan su wala mu iya ba samun daman da ake da su mun kowa amma Allah ya ji su Allah kuma ya kira su Allah kuma ya musu addu'a kuma ya yi malamin mu shi annan mu waɗanda su karantar da mu mutanen mu na Senegal daga kan Allah ya ce ka aituya manta da albasa Sheikh Ahmed mai suna station da kansa shi ba bullo Sheikh Ahmed Tijani Sisi da kansa Sheikh Alhaji Muhammad Al-Mahi Sisi da Khalifa Sheikh Mahi Nyass kansa Sheikh Muhammad Al-Amin Nyass da uwar mu Sayyida Nafisa bintu Sheikh mai mukumman mu ke ita ce wanda ta rene mu kawai kwarai Allah saka mata da alkhairi Allah kara mata lafiya Allah ya kara mata haske ko albarka dai akwai shi Allah mai kara sai da Nafisa yar shehu ta kula da mu kwarai kwarai cin mu da shan mu duk abin da ya kamata kuma ta karanta da mu yayanta sai da Rukayya yar shehu da sauran su duka Allah saka musu da alkhairi in kannin mu wannan fuskar gidan mu can gidan Sheikh Muhammad Nazir Nyass duka suna su bai model kenan da sauran su duka muna musu gaisuwa da girmamawa haka ko muke gaida shan uwan mu waɗanda suke da zama can kamar Rafani na Malam Ali Malam Sise Ali Hussein Malam Ibrahim kenan katibin Sheikh Tijani Sise al-Imam da shi da Malam Tijani da sauran su dukkan ku ne gaisuwa zuwa gare ku mun ji kuna online kuna saurare mu muna addu'a muku muna muku addu'a mutanen mu dake America dai bayan dai dukkan ku Allah ya gan ku Allah ya saka muku da alkhairi mutanen mu dake ko ina duka Allah ya saka da alkhairi firman annabi Muhammad khalifa na baban mu alhaji Garba Hakim khalifa na Imam Garba Hakim mun ga mun kana kan dai muna barin addu'a muna addu'a sosai ga Allah Allah ya saka alkhairi sauran kulafa na kumasi da ko ila kumasi balas alkhairi wal ilmi wal darajati wal maqam Allah ya sa albarka cikin kumasi shi kuma ya sheda kuma kowa ya sheda kuma kumasi yanda Kano take asmatul faida haka kuma kumashi take asmatul faida annan cikin kasan Ghana inji shehu Allah ya ba mu albarkan su Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya jika iyayen mu Allah ya gafarta musu kuma Allah ya ba mu albarkan su kuma da ni mun zo an shehu da kansa a cika da wannan station inji su masu station sun gaya mini cewa shi wannan station musamman
sunan shi station na Sheikh Alhaji Abdulwadud Haruna Muhammad Atijani. An kafa wannan station da sunan shi ne. Alhamdulillah, an sha Abdulwadud ai darajar shi ga wanda ya gane san shi ne, ya san duk abin da ka ji game da shi bai baka mamaki, shi ne kuma ka ƙara jin daɗin Allah ya haɗa ka da mutumin Allah. Allah ya ƙara mishi daraja da karama da lafiya, ya abin da ya haifa da sauransu duka Allah ya albarkace su. Kuma shi ta dawo cikin hayacinta albarkacin shi Abdulwadud, Ghana ma ta dawo cikin hayacinta albarkacin shi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai shi ga kuma da suka yi da sunan shi su kuma Allah ya saka musu, kuma Allah ya ba su sirrin abin da ke cikin sunan. Alfarman darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, munna mun gode kwarai, kuma muna roƙon addu'a lafiya muke nema da yawan rai mai amfani. Allah ya mana alfarman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu rabbana atakabbal minna innaka antas samiul alim. Amin ya rabbi. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره كاي كيتوا وكلا ايتو يا امين تا دا البسا ليس ده كو ابا بغدي يا انا بعلى جوفا يا انا جوفا الله يسعدك سورن يا عمر وتوالينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم.